masu kallon mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin shiri na musamman. Shiri na ce na musamman ga manoma kifi wanda ke ta ƙoƙarin samar da abinci ga al'umma, musamman a lokacin da ake ta fama irin wannan na tsitsi a tarayyar Najeriya. Manoma kifi za mu iya cewa a daidai wannan lokaci kakarku ta yanke saƙa bisa irin wahalhalun da kuke sha na samun abinci, inda daga ƙarshe idan an gama kiwon kifin ake irin abin da bahaushe ke cewa haihuwar guzuma, wato ɗa kwance uwa kwance, inda daga ƙarshe ba iya mai da kuɗin kifin saboda tsadar abinci. Wannan dalilin ya sanya kamfani da ke ƙoƙarin sama manoma sauƙi, musamman manoma kifi a cikin al'amuransu, kamfanin Brown World General Enterprises ya yi yunƙuro don samun muku da mafita a wannan harka ta kiwon kifi ta hanyar da zai koya muku da samun muku abincin da zai rage muku kuɗi kashi 50 na kuɗaɗen da kuke sayan abincin kifi. Za mu tattauna da babban jami'i na wannan kamfani don jin yadda wani al'amari zai gudana. Malam Ibrahim Makama. Malam Ibrahim, ya wannan tsarin yake da kuma zai gudana? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Ibrahim Makama, kuma ni ne CEO na Brown General Enterprises Limited. Kamfani ne da aka samar da shi domin abin da ake cewa agribusiness, wato kasuwanci na harkar gona. Wannan kamfani an samar da shi ne tun 2018, wato shekarar 2018. Sakamakon kasancewa ta na masani a ɓangaren dabbobi da kuma ɗabi'unsu da zamantakewarsu da sauran dabbobi da kuma muhallinsu. Na kasance na yi graduating daga Bayero University 2008, inda na tafi service na bautar ƙasa a Damaturu Ministry of Animal and Fisheries, yayin da na yi service a Department of Fisheries. Daga nan tafiya ta dai ta fara a ɓangaren harkar noman kifi, wanda bayan mun dawo daga service na zo na yi fara na gwaji. To ko daga bayan na je na fara aiki a wani guri da na samu dama ta tafiyar da abin da nake so a cikin raina, na abin da nake sha'awa na shi harkar kiwon kifin. Na dawo na yi harkar kiwon kifin nan, na ci gaba da consultancy, na yi farm manager a babbar gona katafare. Sannan daga baya na dawo na yi aiki da agric NGO wanda ya shafi ɓangaren harkar noma gaba ɗaya. To tun daga wannan lokacin, wannan bayanin da nake muku, ina kiwon kifi kuma ina da professional certificate da professional skills. Wato kana da shaidar ƙwarewa? Ina da shaidar ƙwarewa. Banda digirin ka da kai a ɓangaren wannan noma da harkokin kiwon kifi. Ƙwarai da gaske ina da shaida ta ƙwarewa a Fishery Institute Bagauda, a haɗin gwiwa da Banki na Duniya da Kano State. Sannan kuma ina da shaidar ƙwarewa ta wannan non-governmental organization USAID da wasu manyan haɗin gwiwa da wasu manyan gona na kasuwa, commercial farms. So tun daga wannan lokaci, daga lokacin da nake aiki da kamfani, na zo ina aiki da gona, duk da haka ina kiwo na. Sannan idan na gama kiwo na, nakan kira 'yan kasuwa su zo su ɗauka su siya, ko na faɗi ko ban faɗi ba ban damu ba. To daga lokacin da na zo na fara riƙe gona wacce ba tawa ba ce, na fara tun daga matsayin consultant na gona, har na zo na zama tun daga matsayin ƙwararre da ke ba da shawarwari na gona, har aka zo aka yi min shugabanci na ɓangaren noman kifi a gona. Daga nan aka zo aka bani shugaban gona gaba ɗaya, duk wani ɓangaren kaji, ɓangaren dabbobi, ɓangaren bakery, ɓangaren ruwa, dukkan wani ɓangarori da yake cikin gona ni ne na zama shugaban wannan ɓangare. To tun daga lokacin hankali na koma kan accounting, saboda muna yin kiwo ne sosai. Wato me kenan accounting? Wato kamar lissafin bangare ƙididdiga da kasafi na abin da ake kashewa a harkar gona, a harkar shi gonar da shi kifin. An kawo shi a nawa muka siyo 'ya'yan kifin muka saka su, a nawa muke abincin da muka ciyar da su a tsawon lokacin da muka ciyar da su. Wannan lissafin duk an haɗa shi
sannan za mu ga cewa a nawa kifin ya tashi, a nawa za mu sayar da shi. Wato bayan an gama kiwo ya zama sai tukunya kenan. Ya zama sai tukunya. To daga lokacin na fara ɗauko ilimi na ƙwarewa da na yi a kan ɓangaren kiwo da riba, wato fish farming as a business. To akwai, in aka ce fish farming as a business, akwai ɓangarori da ake kulawa da su na musamman da yawa. Kamar na farko shine ɓangaren ciyarwarsu. Ɓangaren ciyarwar kifi a harkar noman kifi shine yake ɗaukan kaso 75 zuwa 80 har zuwa 85. Wato ciki dai lahira. Ciki lahira. Sabida shi kifi wanda yake ana kiwonsa ne don kasuwa, don riba, ana ba shi protein ne, da protein ake ciyar da shi. Mafi yawan wannan na abincinsa, kaso na abincinsa ɓangaren protein. Wato wani irin sinadari ke wannan a Hausa? Sinadarin protein shine sinadarin da yake gina jiki na kifi ko na ɗan adam ne ko na dukkan wata halitta. Idan muka dawo ɓangaren ɗabi'a ta dabba a zuwa kan ɗan adam zuwa kan ƙananan dabbobi, shi wannan sinadari na protein a ɓangaren abinci shine wanda yake gina jiki. Sannan akwai sinadari na carbohydrate wanda shi kuzari yake bayarwa, wanda yake shi ne yake taimakawa wajen bawa kifi sinadari har shi wannan protein din, sinadarin protein ya samu ya yi amfani wajen gina masa jiki. In har aka samar da sinadari na carbohydrate iya gwargwadon yadda ya kamata a cikin haɗi na abincin kifin, to shi wannan sinadari na protein zai samu damar da zai yi aikinsa wajen gina jikin kifi. To abin da nan samu nake ta ƙoƙarin in ga cewa na samar a cikin harkar kiwon kifi shine in ga cewa na samu wata dabara. To ba na manta fashin ka ba. Yanzu an shigo wani hali da manoma kifi ba sa cewa komai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai wani halin tsitsi yadda abincin shi ke cinye kifin kuma ya cinye riba. Wannan gaskiya ne. To na ga alama dai kokari kuke na samar wa manoman kifin nan mafita. Gaskiya ne. Za mu so mu ji daga ina mafitan nan ta fara, sai kai jawabi daki yadda shi manoman kifin zai fahimta kuma ya gamsu. Da ka san sai ya gamsu zai saukar daga tsohon tsarin da ya shekara da shekaru a kai, har ya dawo wannan tsarin da kake nema ka dora ci. Gaskiya. Ka san an ce mutum kullum yana tsoron sabon abu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a kasancewar yanayin da muke ciki yanzu, to sai mu ce alhamdulillah, faduwa ta zo daidai da zama. Tunda dama shi wannan tsari da nake gaya maka na neman abincin kifin da nake kokari, na daɗe ina kokarin samar da shi wato tun shekara da 2015. Wato ka daɗe kana bincike? Na daɗe ina wannan binciken, kuma a lokacin da nake manaja na gidan gona ta wasu, ina gaya wa shi ciyaman na gudun cewa saboda ina tausaya masa, sai mu yi stokin kifi 50,000 a lokaci guda. To idan kifin nan ya zo ya fara cin abinci, kowane rami da yake da 10,000, kifin nan yana mahaukacin ci a lokaci guda sai ya ci buhu 8 a rana ɗaya. To irin wannan abin ina mugun tausaya masa a wannan gurin, ina gaya masa cewa ina neman alternative da zan yi a samar da wannan abin, kuma ina ta yi. So sai yanzu Allah ya kawo a yankewar abin. Ko da aka fara tsadar abincin kifin nan, ban daina research ɗina ba. To ya zama na cewa idan manoman kifi suna kuka yanzu an ƙara musu abincin da yake bai bi 5,000 ba, da yanzu ya koma 9,500 zuwa 10,000, har wani kamfanin ma nasa har ya kai 10,000 da wani abu. To sai zama na cewa in an zo kasuwar, su kuma 'yan kasuwa wanda suke kamar dilolin suke ɗauka, masu zuwa su ɗauka a gidan gona sun isa karɓi ƙarin, kuma sun tabbatar an yi ƙari a gida. Masu siyan kifin ba su karɓi ƙarin ba. To daga baya dai ina jin a ƙarshe an zo an yi ƙari ko na 150 ne, amma variation ɗin yana nan akan kilo. To kuma in ka ɗauki tsarin ciyar da kifi, conversion factor ɗin kilo ɗaya ne, 1:1 ne ratio. Wato sabar ta juyeta. Wato kilo ɗaya na abinci in ka ba ma kifi zai baka kilo ɗaya na tsoka. 'Yan wana masu noman kifi, musamman mata da ke gida da ke noma guda 50-100 don tallafawa rayuwar iyali, kun san ku ne fa kashin bayan ɗaukar nauyin gida a yanzu mata, kuna kokari. Na tabbata wannan kokari na Malam Ibrahim zai samar wa da iyaye na mata da sauran maza masu fafutuka maslaha
musamman a wannan sana'a ta kiwon kifi. In ba haka ba sai abin nan da ake cewa fa za a kore mu daga kasuwar kuma a dinga kawo mana daga waje, sai dai mu zama bayi a kawo mana kifin nan daga wani sashi na ƙasar nan, dole kuma mu siya tun da mu muke da yawan kasuwar. So Malai bayan zan so in ji daga inda ka tsaya ko daga inda muka kwana menene ci gaba? To inda muka kwana dai shine yanzu an riga an samu tsarin da za a yi na abincin kifin nan, a samu sauƙi na kaso 50 akan yadda ake sayan abincin a kasuwa. Malai bayan kaso nawa? Kaso 50. 50 fa kace? Kwarai da gaske. Kana nufin yanzu makiyayin kifi wannan kaso 50 din zai zama masa riba? Zai zama masa riba. To wannan mu bari masaya su ji su manyan dilolin kifin ko kuma iyalin masu kiwon kifin ne in mun zo mu kashe kunnuwan masu sai da kifin. To alhamdulillah masha Allah. Ko da can din ma da kifin yake abincin kifin da dan sauki kilan 800 suke siya. Yanzu ma da yayi tsada 950 suke siya. To bambancin 150 ne, wannan kuma bambancin kaso 50 za a samu. To koma dai yane akwai mafita babba mai gwaki. Gawa da shi mai kiwon kifi. Ko dai mu ce irin abin nan ne da wani ba zan ce to yayan mu ne dai amma dan siyasa da wake cewa wai win wato an yi kan kenan. To ala misali shi wannan in kana siyan abincin kifi 9,500 ko 10,000, to yanzu a wannan bangaren za mu koya maka yadda za ka yi da kanka, ba ma mu za mu yi maka ba. Wannan in kana so mu maka wani abu ne daban, amma a yanayin tsarin nan kamar mun shigo ciki ne muna son mu kawo mafita, mu kawo maslaha, mu kawo sauki a wajen kiwon kifin, saboda mata da matasa su samu sana'a, su ci gaba da zama a cikin harkar sana'a su da suke yi, wanda ba sa yi ciki, in suka ji sha'awa suka ji saukin abin su ma za su iya shigowa. Za a koya maka yadda za ka samar da wannan sinadari na protein da na carbohydrate da na lipid, wato shi ma wani sinadari ne kamar na bangaren protein, na bangaren abinci ne na gina jiki, wanda yake shi ya ba fi protein din amfani a jiki, da carbohydrate din abin amfaninsa ya ninka na protein da na carbohydrate su biyu a jiki. So wani kamfani zai bi manoman kifi da gida ya koya musu wannan, ko kuma haɗa su zai yi a wata makaranta ta musamman, ko kuma taron bita zai yi don koya musu wannan dabara? To alhamdulillah masha Allah, akwai shirye-shirye da nake tunanin za a fitar na bita da za a yi wa manoman kifin, mata da maza da samari duka za a musu kiwo. Za a musu bita idan gina kiwon karami ne a gida, akwai bitar da za a yi miki, ki yi abincin kika ga dama ki tashi da safe ki yi abincin kifinki, in kina da wanda zaki bashi da safe ki yi abincin kifinki, ki yi intruding din shi a cikin awa 2 awa 3 ya zama ready ya zama ready ki bawa kifinki. Za a koya miki inda za ki yi kilo 5 kilo 10 iya adadin kifinki, in kina yin kwaya 50 ne ko 100 duk za a koya miki da yadda za ki yi, da manual palleting machine, wato na tebur da injin murzawa na hannu, na murza agushi, shigen irin na murza agushi ko na murza taliya, a saman miki da shi. Ki zo an koya miki yadda za ki yi haɗin ki haɗa, ki yi mixing, ki komai ki kwaba, ki zuba, ki murza ya fito, ki intruding din shi da ɗan tabletop oven ɗinki, ki intruding din shi, ki ba wa kifin ki ci. Tun da yanzu wannan bayanan duk kusan maimai ne muke yi. Ita bitar idan an tashi yin ta, mutane ne ta yaya mutane za su san hanyar da za su bi don su shiga wannan bita da lokacin yayi? Ita wannan bita idan lokaci yayi za mu sanar, ko a gidajen rediyo ko a gidajen talabishin wanda suka samu, inda za a yi rijista. Idan an yi rijista a cika fom, sannan a zo a dawo da shi, sannan a faɗi ranar da za a yi bitar da gurin da za a zauna a yi bitar, sannan a yi bitar na iya tsawon kwanaki 3 zuwa sati 1. A nan ne za a koya wa manomi yadda zai samar da wannan sinadarai na protein, vitamin, minerals, lipid da toka da sauransu da gishiri, ya samar da su ta lokali, ta hanyar kaya dai da muke da su na kusa da mu na gona, ba tare da ya kashe kuɗi da yawa ba, ko ya je ya nemo wasu abubuwa mai tsada. Abubuwa ne wanda suke zai mamaki su ma ga masa kusa da shi, wanda in aka zo aka zai ga magani a gonar yaro. Rashin bincike ne da rashin mai da hankali akan
menene ma ɗabi'ar kifin idan yana cikin muhallinsa na inda Allah ya ajiye shi cikin tafkuna da koguna da waye, menene ma wato a ɗabi'arsa. koma asali To wannan ai shine ya kawo mu, wanda ya sa kare ya ci alli. yawwa wannan shine ya kawo mu wannan ci gaban da muke ciki yanzu, muka samar da wannan abu saboda wancan Malam Ibrahim, ɗabi'ar. duk wanda ya ji wannan bayani zai tambaya guda ɗaya, Na'am. kamar ni ma ta zo zuciyarta. Na'am. Inganci. To kamar yadda ka yi wannan magana, inganci dai ala misali an ce wai gani ya kori ji, kuma daga yanayin yadda aka gwada ka gani shine za ka sami inganci. Shi irin harka ta wannan abincin kifi abu ne a buɗe, gwaji za a yi kuma ana kan yi shi. Yanzu a hannuna akwai abubuwa suna abinci kala biyu a hannuna. Wannan na hannun dama na abinci ne, samfur ne wanda yake mu muka samar da shi daga sinadarai wanda suke na kusa-kusa masu sauƙi, kuma suka samar da wancan cikakkun sinadarai suka don cika ingancin abincin kamar wanda ake yi a kamfanonuwa ana kawowa. Shi wannan abincin shi ne wanda in ka saka shi zai yi floating a saman ruwa, kuma cikakken abin da ake cewa complete meal. Duk abin da ake nema ya cika su, ya kunshe su a iya adadin awon da ake nema. Wannan kuma abin da ake cewa incomplete meal or supplement, shine kamar in kana da kifi a cikin pond, yana cin kwari na ƙasar ruwa, yana cin kainuwa, shukokin cikin ruwa, macrophytes kenan, su ne kamar su kainuwa, su bado, su waye duk yana cin su da sauran shukokin cikin ruwa. Sannan akwai zooplankton, irin kwari na cikin ruwa kamar zaka gan su transparent haka kamar gilashi kana ganin cikin su, yana cin su, da kuma wasu kwari na cikin ƙasa da sauran cikin ƙasa. To in kana da wannan rami na ƙasa, to wannan supplementing ne, wani bangare ne na cikin abincin, ba cikakku bane, sai ka ƙara masa sabida kasuwa, domin ya ci ya baka girman da kake so a lokacin da kake so. To wannan ba complete diet bane, kuma ba floating pallet bane, sinking pallet ne. To shi kuma wannan kamar yadda na ce ma floating pallet ne, manoma sun fi gane shi, an kirkire shi ne saboda taimakawa manomi wajen kiwon kifi. Ka gane kifin ka yana daukan abinci, idan kifin ruwa a saman ruwa yake abincin, dole zaka ga yana fitowa yana dauka a saman ruwa. To kaga kifin ka yana da lafiya, yana daukan abinci kenan. Sannan in ba shi da lafiya, in ya fito daukan abinci zaka ga jikin shi, zaka ga me yake faruwa da shi. Amma idan unlike ka zuba wannan sinking pallet din a cikin pond din da ka ware ba na ƙasa ba, idan ya kasance a ƙasar ruwa, in ruwan baka ganin ƙasansa, ba za ka ga ko suna cin abincin ko ba sa ci ba, ya lafiyar su take ko ba lafiyar su take ba za ka sani ba. Akwai kifayen da a ƙasa suke cin abinci, idan ka kalli ɗabi'a ta halitta su, kamar akwai abin da muke cewa adaptational features a bangaren sanayya ta ɗabi'a ta dabbobi. Wato wata ɗabi'a wanda suke kwaikwaya ko ɗauka, ɗabi'a ce ta halitta, haka aka yi su da ita, wanda ita take nuna wani irin ɗabi'a ne ta wajen cin abincinsu. Za ka ga wajen bakinsu, kamar tarwaɗa za ka ga bakinta yana da girma kuma flat ne. A ƙarƙashin ƙasa take cin abinci, scavenger ce kuma tana cin fate-fate, tana cin matattun abubuwa da ƙwari a ƙasar ruwa da waye da sauransu. To haka take, haka Allah ya halicce ta. To amma saboda kimiyya da fasaha da kasuwanci, sai aka mayar da ita ta dinga ɗaukan abinci a saman ruwa, saboda a dinga ganin movement ɗinta, a fuskanci halin da take ciki, tana cin abinci. To kwarai da gaske shine ya janyo aka yaka. To wannan mun yi shi saboda wannan ɗabi'a da yanayi na kasuwanci da kimiyya, ya dinga tsayawa a saman ruwa, ta ɗauke shi ta ci, domin ka ci gaba da sauran analysis ɗinka da gwaje-gwajenka na kiwo na manomi. Wannan kuma a ƙasar ruwa zai yi shi. Wannan abun muna samar da shi daga cikin kayan gona haka da muke amfani da su da abinciccikan mu. Wani ma abinci ne wanda ka gama amfani da wani bangaren ba zai maka amfani ba a ganin ka, maybe sai dai ka je ka zubar da shi. Amma idan ka hada shi gaba daya, sai ka iya samar da wannan 15 kg din da kake tunanin ana sayar ma 9,000 10,000, sai ka iya samar da shi a 4,000 4,500 5,000, kuma ya ci ya girma, ya baka girma, in baka yi wasa ma ya baka girma fiye da wancan. to bale bayan dole a nan za mu dakata, sai a wani kaga sai mu ɗora. Yanzu manoma kifi yan uwa, musamman masu manyan gonaki, ƙanana da matsakaita, da kuma iyayenmu mata da ke gida suke gudanar da wannan sana'a ta kiwon kifi, kun ji yadda wannan kamfani na Brown Wall General Enterprises ƙarƙashin jagorancin shi Bala Ibrahim zai samar muku da mafita dangane da rage tsadar kiwon, don a samu sauƙi. Abin da ake cewa noman ya tabbata ko kuma kiwon ya tabbata ya zama don riba, ba wai don ɗawainiya ba. A madadin shi Bala Ibrahim
da abokin aiki na Malam Bayan Mu'azzam da ya ɗawainiya, ni Abba Hamid Sanin da na shirya na gabatar da ke cewa ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Time Base TV Africa, kuma a koda yaushe ku yi liking sannan ku yi share ku yi subscribe. Sai mun sadu a shiri na gaba.